yau za a yi yakin duniya na uku a garin baba. Yauwa gahi nan wato kai da na baka abin hawa da baya Aisha mamar zama Aisha da baya munafiki basar yake na hakuri. Yanzu na ga wannan gayan da abun hawanka kai tsere suke da goma shu inna lillahi wa inna ilaihi. Kai ta aka bashi abun hawanka bara an jira ya da tsotsayi. Yau za a yi yakin duniya na uku a garin baba. Yauwa gahi nan wato kai da na baka abin hawa na keken na za ka dauka ka je ka rinda tsere da homa. Nan mutane sun fi 100 akwai wanda suka kira na waya an ce ana can kana na ran tsere Allah ya biya keken nan kaga munafikin da ya dole keken an sun nas ya ba taya an sun na sai keken nan ba ta idan ba ya biya ba ko 50 ba taya. A bayan kuɗi na ko yanzu yanci labangu da kuɗin ka gane gaskiya ne a garin uban na za ka rinda ɗauka har kuɗin da tsere da yar homa kaga daga mun idan ban yanke da yake kai ba mu kuɗin ka tafi da keken ka ba ka gane idan ban kuɗin duk wanda ya fi zan kai dan ban kuɗin da kai da kayan dukiyar ka ya za a yi dan ban ka ce